bari ƙara ɗan ƙasa. Okay to ba damuwa ka je ka ƙwanƙwasa. Allah ya mu sadda su. Amin. Ai ina gaya ma. Ai na ji zafin wannan maganganun da aka je ana cewa. Wai kamar mu a ce wai mun bar jam'iyyar APC mun koma wacan shege jam'iyyar jaka yaba. Wai jam'iyyar yan jaka yaba. Wai jaka yaba. Yo ai bari ga ma wani abu. Mu akice Usman Murtala Bayye ko a wuta yace mu zungura kafafun mu. Mun san wutar nan muna da sanyi zamu. Ya Allah yadda. Wallahi. Wallahi. Allah mu zo mutumin arziki. Shekaran jiya nan aka je aka ce mai gari ya kira su Hannafi. Da Hannafi dan Ibro. Da Kanu. Da Sabi Chagirgiri bau. Wai da su daushe. Wai dai aka zo aka ga mu mai gari ran nan da an kore su daga garin. Wai aka je aka ce wasu sun ba APC sun ba tahiyar Murtala Bayye. Yo ai da mai gari ya kirawo su. Suka rataba mai bayani. Allah mai gari ya shiga da kanshi ya postin ya ce wallahi sa Hannafi na nan. A ABC. Allah sa dai mu tadda mai gida. Amin. Allah ya sa ba ji alkhairi. Ai da mun ga Oko ya je ya ga mai gida takka magana nan ta je bakin mai gida. Wallahi. Wa alaikum assalam. Baka zuwa. Awon lafiya. Ya aiki. Da Allah wurin Oko muka zo. Aiko ya fita ku. Ya fita? Allah ya fita. Ina je? Bai da fita ba. Allah bai daɗe da fita ba. Ta. Ya fita? Ya fita. Lafiya ne ko? Kai Ina ma lafiya? Ni inda da kake gani na a haifashen ɗari mini. Wannan ma Allah dan caranci ne wannan da ba ta gara ne. Gaskiya ne wannan. Da mu da mutanen mu an ce mun hita mun koma jam'iyyar yan jaka yaba. Wallahi ƙarya ne. Ina muka zo mu ga Oko idan ya je ya ga mai gida. Gaskiya. Wallahi tallahi ƙarya aka yi su Hannafi dan Ibro ma da su daushe haka aka musu. Gaskiya ne. Mu ba jam'iyyar ba aikin kuɗi ba siyasar kuɗi muke ba. Kai gaya musu. 3,000 ba ta iya mayar da mu musulunci. Kana ji na? In mai gida ya zo ka ce mashi mu dai din nan muna nan daren dan ba zama ba tahiya muna na a jam'iyyar APC saboda taimakon da yake ma al'umma mun gani mun gode kuma ba za mu juya mashi baya ba in Allah ya so ya yarda sai ya ci jam'iyya ya ci dan majalisa insha Allah. Da Allah idan ya zo a gaya mai muna so dama dai mu abu mun yi gudun mun yi so muna so ya kai mu wurin mai gida mu je mu gaya ma mai gida mu muna son ma mu ci gaba da mobilization dan da mutane na da mutanen wannan da na Hannafi dan Ibro duk yanzu kaga dai kuma da ce mu dama kaga yanzu daushe ya ce yana son ya shiga tsiri mu da cananci da bata garawa ya je ya gaya musu cikin lamarin da ake wallahi tallahi ya yi dan kango na galala duk sun yi bayani ga su abaje ga su nura haske ba da dai ba rana mai gida dan Allah a bamu lokaci mu je mu hito da kanmu mu yi bayani a garin nan ya ce mu hoda mu yi APC muna nan wallahi mun gode madalla Allah saka da alkhairi babu yaya To isha. Wai ina canjin nan na kwakwa da muka sha. Naira goma na wallahi na shagoro. Dala. Kai ka da matsala. Na shagoro. To ba da mun dawo dai insha Allah mun gode. Kana ji na abin da ya kamata ina gaya maka